Na baki yau zuwa gobe. Ki mayar da kuɗin na account ɗin. Barka da zuwa Sirrin Kannywood, inda muke kawo muku kowane episode a takaice. Manyan mata ya ci gaba ne da Laila, inda ta farka cikin dare tana neman mijinta amma kuma baya kusa da ita. Daga nan ne sai muka je gidan Garba, inda muka gan shi yana wani irin zaune a kujera yana kallo. Sai ga matar shi ta shigo, ta ce mishi ya kamata su zo su kwanta saboda dare yayi. Shi kuma ya ce to shikenan, yanzu ta ɗau ɗan shi Ibrahim ta kai shi inda zai je ya kwanta. Amma ita kuma sai ta nuna lallai bara ta kwana da wannan katon gardi ba, har yana ce mata wannan Ibrahim ne katon gardi. A haka dai ta ki yarda. Daga nan sai muka koma kam, inda muka ga Samira da ƙawarta za su bi wata hajiya su gudu. Ana cikin haka sai ga wani dakari ya zo yana haske tambaya su waye nan. Hajiya ta amsa har tana tambayan shi yau shine akan aiki. Ta ba shi cin hanci ya kyale su suka tafi, amma Samira da ƙawarta sun ki tafiya har sai Hajiya ta faɗa musu inda za ta kai su. Wai ina za mu je ne? Ba ki faɗa mana inda za mu je ba. Daga nan ne sai muka ga Na'ima da mijin Hajiya Laila yana tambayar ta ina wayarta, ita kuma ta kasa amsawa, jikinta sai rawa yake yana bari. Shi kuma sai ya ɗau wayar ya sanya nambar shi a ciki ya kira, yake ce mata zai kira ta, sai ya fita daga ɗakin. Daga nan sai ga Garba yana shirya ɗan shi domin bacci, saboda matar shi ta ƙi su kwanta tare da Ibrahim. Daga nan ne sai muka ga Laila tana saukowa daga matattakala, ta ga mijinta da take nema yana zaune a falo, har ta tambaye shi ya ta gan shi anan, sai ya ce mata ya tashi daga bacci ne kuma ya kasa komawa. Ita kuma sai ta ja hankalin shi akan aida alwala yayi sallah ya musu addu'a. To aida kayi alwala kayi sallah kaga sai kai mana addu'a ku. Har dai ta ja hankalin shi ta sa suka tashi suka koma ɗaki. Bayan an gama haka sai muka ga Ustaz Musin da matar shi bata da lafiya yana kiran waya saboda a zo a kai ta asibiti. Ana haka sai muka ga Na'ima tana zaune tana ta tunani. Wayewar gari sai muka ga Ustaz Musin da matar shi asibiti yana ce mata jikinta ba da sauki, babu damuwa, kila ma yanzu za a zo a sallame su. Ana cikin yin haka sai ga malamar asibiti ta shigo. Ustaz Musin yana tambayar ta ya gwaje-gwajen ya nuna, ta faɗa musu saboda shi da matar shi sun yarda da kaddara. Ita kuma sai ta faɗa musu lallai matan nan tana da ciwon hatta sakamakon rigakafin da bata yi ba. Daga nan sai muka ga Laila ta kira Nadia saboda aikin da za su je na kai Na'ima gida, amma sai ta ki ta kawo uzuri haka. Laila sai ta ce ma mijinta ta kasa gane ma Nadia kamar ba ta son yin aiki. Suna cikin yin haka suna maganar har suka iso suka samu Na'ima a falo. Laila suka tafi, mijinta kuma ya dawo ya zauna akan kujera. Bayan haka sai ga gidan Garba, matar shi ta kamo Ibrahim tana ta duka akan wayya mata fitsari. Ana cikin haka sai Garba ya hana, ita kuma ta ƙi hannuwa har ya kai da ya wanke ta da mari. Daga nan sai muka ga Laila ta je gidan Ustaz Musin, amma mai gadi sai ya ce mata suna asibiti sakamakon matar shi bata da lafiya. Ta musu kwatance su kuma sai suka tafi. Tana shiga mota sai ta kira Nadia tana faɗa mata abin da yake faruwa, ya kamata ta je ta gaishe su ko kuma ma su je tare. Amma sai ta ki, ta ce ita wai suna tare da mijinta kuma ita aikin miji ya fi na kowa. Amma ai na gaya miki ina tare da mijina kuma kin san aikin miji ya fi na kowa. Alamu dai akwai wata a ƙasa. Shi kuma mijin Nadia yana ziga ta. Sai muka sake ganin Laila suna tafiya a mota. Na'ima tana tambayar ta ya ko akwai wata matsala ne. Hajiya Laila ta ce eh akwai, amma kuma Allah zai yi mata magani. A wani sin na gaba kuma mun ga Samira da Zainab a gidan wannan hajiyar da ta ɗauko su daga kam. Suna cin abinci cikin sauri da kuma yunwa. Hajiya kuma tana kallon su cikin mamaki. Amma Samira ta tambaya wai wani irin aiki za su yi ne kuma a ina. Hajiya ta ce musu su kwantar da hankalinsu, kudu za su je. Samira da Zainab suka kalli juna cikin mamaki da tsoro. Hajiya ta ce su kwantar da hankalinsu saboda a can su suna da sana'o'i iri-iri da za su yi kuma a biya su har naira 50,000. Kun ga wannan gurin sai da abincin idan kuka yi aiki a gurin za a dinga biyan ku 50,000. Sai ga Garba ya dawo da Ibrahim gun kakar shi saboda damuwar da suka samu da matar shi akan fitsarin da Ibrahim ya yi mata, har ta kai da Garba ya mare ta. Ita kuma ta ce mai yanzu kenan gudanar da gidan shi ya gagare shi, har tana ce mishi shi ma ai yayi fitsarin lokacin da yake karami kamar Ibrahim. Daga nan sai muka ga Samira da Zainab suna magana akan Inugu yayi nisa, amma kuma babu yanda za su yi saboda ba sa son komawa kan. Dole yasa suka yi haƙuri suka je. Idan sun je sun yi aiki sun samu kuɗi sai su yi auren su a can su zauna, tunda an ce akwai musulmai ma a can. Suna cikin magana har Hajiya ta zo ta same su, ta ce fa ya kamata su zo su tafi saboda sun makara. Sai kuma aka nuna mana asibiti
inda Musin da matar shi suke. Hajiya Laila sun zo don su duba jikin matar shi kuma su tafi da shi inda za su kai Na'ima gida. Amma shi kuma ya ce ba za shi ba saboda jinyar matar shi. Ita kuma matar ta ce mai ya kamata ya je ya aikin alkhairi saboda ta fara samun sauki, ga ma yayarta za ta kula da ita. Ta kuma ƙara ce mai watakila dalilin aikin alkhairin da zai yi ta ƙara samun lafiya. Hajiya Laila ta musu gudunmawan wasu 'yan kuɗaɗe amma shi kuma ustaz bai so ba. Suka yi bankwana ya tafi. Tafiyar shi kenan sai muka ga likita akan Ummi tana duba ta, amma ina rai yayi halinsa, Allah ya mata cikawa da imani. Bayan an gama haka sai muka ga wata mota a fake a bakin titi. Wani mutum yana tafe yana tangaɗi, ya zo ya shiga motar. Hajiya ta gabatar da shi ga su Na'ima, wai shine direban da zai kai su Enugu. Daga nan sai muka ga Garba ya dawo gida, alamar kamar sun yi wani bako a cikin gidan. Yana shiga ya ci karo da surukin shi, ya tashi ya fara mai jaraba akan mai zai mara mai yarinyarsa. To ko mamanta ma bata taɓa marinta ba, ballantana wani garbi. Shi kuma Garba sai ya juya kan matar shi Nafisa, yake ce mata akan dan wannan abun ne har zaki kira babanki. Baban kuma ya ci gaba da mashi masifa har ya ciro abin rubutu yana cewa sai ya saka mai yarsa. Shi kuma Garba sai ya bada hakuri. Nafisa kuma ta ce wa babanta a rabu da shi tunda ya bada hakuri. Baban ya juya ya fita cikin kunci da haushi. Shi kuma Garba ya ƙara ce wa matar shi ta yi hakuri, ba zai iya rabuwa da ita ba. Daga nan ne kuma muka sake ganin Laila da Na'ima sun zo gidansu. Mamanta tana kuka tana ce mata babu inda za ta sake tafiya ta barta, sai dai idan dai tare za su tafi. Ana cikin haka sai muka ga Ustaz Musin da Malam Barau suna magana. Ustaz yana kokarin janyo hankalinsa akan ya yafe ma Na'ima bisa laifin da ta mai, amma shi kuma Malam Barau yana da taurin kai ya ki sam. Amma Ustaz sai da ya yi kokari ya ga ya janyo hankalinsa ya kuma yafe ma Na'ima. Cikin gida kuma matan shi kokarin kwashe kaya suke yi akan lallai su ma sai dai su bar gidan in dai ba zai yafe ma Na'ima ba. Yana shigowa ya samu haka sai ya ce ya yafe ma Na'iman har ma da matan shi. Na'ima ta rako su suka yi sallama, kowa ya kama hanyarsa. Hajiya Laila kuma a hanyarta ta tafiya tana tuki, hankalinta ya kasa kwanciya. Ta kira ƙawarta Nadiya, amma Nadiya ta ki ɗaukan waya saboda ita da mijinta akwai makircin da suke kullawa na naira miliyan 10 da aka cire a asusu. Bayan an gama haka sai aka nuna mana Na'ima a cikin gidansu tana zaune, sai ga kiran waya ya shigo mata. Tana ɗagawa sai ta ji mijin Hajiya Laila ne. Ta gaishe shi, shi kuma sai mata barka da dawowa gida. Har yana ce mishi ta mishi kwatancen gidansu saboda wata rana zai zo su gaisa. Ita kuma sai ta tambaye shi da Hajiya Laila za su zo ne? Sai ya ce mata a'a, baya ma so Hajiya Laila ta san abin da yake tsakaninsu. Daga nan sai muka ga Laila ta zo gidan su Nadiya amma bata same su ba. Mai gaji ya ce mata ai ba kowa a gidan, hatta mai aikin gidan ma bata nan. Ita kuma Hajiya Laila ta ce za ta shiga ciki, za ta jira su a cikin gidan. Bayan nan ne sai aka dawo asibiti inda Musin ya zo ya samu yayar matar shi tana kuka. Ya tambaye ta me ke faruwa, amma kuma bata ce mai komai ba, kawai dai sai alama ta mai. Shi kuma ya shiga ciki sai ya samu likita. Likita ya ce mai sai dai hakuri, Allah ya yi mata rasuwa. Ya yi kukan shi ya kuma mata addu'a. Daga nan kuma sai muka ga Laila tana zaune tana jiran su Nadiya su dawo. Ita kuma tana shigowa sai ta ce ashe ita ce. Ita kuma sai ta ce mata so nawa tana bugo mata waya amma kuma ba ta ɗagawa daga ita har mijinta. Ta faɗa mata dalilinta na kiranta akan wannan kuɗin da ta cira ne ba tare da saninta ba. Ita kuma sai ta ce mata ai kuɗin ba nata bane ita kaɗai. Ita kuma Hajiya Laila sai ta ƙara ce mata ai kuɗin ba nasu bane na jama'a ne, saboda aikin jama'a aka tara kuɗin. Ana cikin haka ne sai mijin ita Nadiya ya sako baki ya nuna mata ga yanda aka yi da kuɗin. Ita kuma ta ce mishi shi mabukaci ne, saboda haka lallai su dawo da wannan kuɗin a cikin account daga nan zuwa gobe. Inda shirin ya ƙare kenan, ku biyo mu domin sanin yadda na gaba zai zo. Mun gode.